Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo wanda za mu nuna muku yadda za ku samu free kuma unlimited data a cikin kowane irin layi da kake amfani da shi a wayanka. Kafin dai mu fara wannan bidiyo to da Allah wanda ba su yi mana subscribe ba cikin wannan channel namu mai albarka sai su daure su danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like a dukkan bidiyoyinmu saboda hakan shi zai ba mu dama mu dinga kawo muku bidiyoyi akai-akai. Yanzu za mu fara. Da farko za mu ajiye muku link a description wanda za ku ɗauko wani application, sannan ka ɗauko wani application gashi nan mai suna Samsung Max wanda shine zai baka dama a cikin layinka kowane iri ne ka yi free browsing da data unlimited a cikin kowane irin layinka. Yanzu da farko idan ka ɗauko application ɗin kawai za ka shige shi kamar haka, zai buɗe ma kamar haka. Bayan ka buɗe datan ka na layin da kake so ka amfani da shi, idan ya buɗe ma gashi nan sai ka danna agree, sai next, sai ƙara danna next, start. Zai nuna ma cewar Samsung Max VPN want to set up a VPN connection that allow you to monitor network traffic. Kawai sai ka danna OK. Kana danna OK, connecting VPN, sai ka danna close. Gashi nan privacy button, kana time, ya ce sai ka done. To shikenan yanzu za ka fara amfani da free kuma unlimited data. Idan kai amfani da shi a wannan layin naka, to ko da a ce ya tsaya ka ga ne ma yake, za ka yi canza layin ka kuma da shi wani ɗaya layin. To shi wannan application haka yake, za ka yi amfani da shi a kowane irin layi da kake amfani da shi, inda a cikin Najeriya kake.